Fatima Lawan Suleiman da Fatima Ilyasu na daga cikin waɗanda suka amfana da wannan tallafi na Naira 25,000 kowannensu. Sun bayyana godiyarsu da kuma tabbatar da cewa za su yi amfani da kuɗin yadda ya kamata. Zan duba sana'o'in da nake duba wani kalan kayan kuma in siyo in fara. Ni da sana'a ta baro shekara 25 nake sana'ar baro da nake ci da yara. Mai gidana ba shi da ƙarfi, yanzu ma ciwon kwalarar ya kama shi. Rabi'atu Umar Abdullahi ita ce shugaban kungiyar. Fatan cewa wannan kuɗi ya zama sanadiyyar ci gabansu, ya zama Allah ya sa albarka a ciki, su kasuwanci da shi, ya zama na ya bunƙasa, sun zama suna kula da kansu, suna kula da 'ya'yansu, suna ba yaransu tarbiyya mai kyau, su kuma su samu nasara akan abin da suka sa. Allah ya sa. 30,000 a yau ba ƙaramin jari ba ne. So kuma a bisa ga abin da muka lura da su muka koya musu, idan Allah ya sa suka ji suka yi aiki da shi, suka rike, suka ci gaba da addu'a, wannan wuri kuɗi da aka ba su, ina musu fatar shekara ɗaya akwai wanda za a cimma tana da Naira 500,000, za a cimma wanda ke da miliyan 1. Zan yi kasuwanci da shi. Wani irin kasuwanci? Ina su da kayan su abinci haka. Ina roƙon Allah ya saka musu da gidan aljanna. Tun kafar kungiyar almanar wato AMWA shekaru sama da 10 da suka wuce, ta ba da tallafi da kuma koya sana'o'i ga mabukata musamman mata kimanin 20,000 a fadin jihar Kaduna. Ƙarshen rahoton kenan. A Kaduna, Ahmad Muhammad Usman, Muhimman Labarai.